Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Bello Umar Bello, wanda ke gabatar muku da shirye-shirye a kan channel ɗin Kasuwar Duniya. Wannan shi ne bidiyonmu na farko da muka ɗora a wannan channel. Wannan channel zai ringa kawo muku shirye-shirye a kan abin da ya shafi Kasuwar Duniya, yadda take gudana da kuma ƙalubalen da ke cikinta. Farashi na dala, tashinta da saukarta, da cryptocurrencies irin su BTC, Dogecoin, LTC, TRN, BNB, Shiba Inu da sauransu. Da kuma zai ringa kawo muku abin da ya shafi tarihi na 'yan kasuwa waɗanda suka samu ci gaba sosai. Taya suka fara da kuma a wani hali suke a yanzu, sannan kai da baka fara ba ta ina ya kamata ka fara. Sannan wannan channel zai iya bakin kokari wurin ganin ya kawo muku hanyoyin samun kuɗi online, waɗanda suke hanyoyi sahihan hanyoyi, sannan ya nuna muku yadda za ka kare kanka daga waɗanda suke scammers masu sata kuɗi online. A wannan sati, wannan channel na Kasuwar Duniya ya yi nutso a cikin bincike, ya gano muku labaran wasu mutane guda 5 waɗanda ake tunanin su ne suka fi kowa kuɗi a duniya, inda wannan channel zai bi ɗaya bayan ɗaya akan kowane ya yi muku bayani wane ne shi, sannan kuma ina ya fara, sannan kuma a ina yake yanzu. Na farkon su wani ɗan Faransa ne, wanda shi ne ake ikirarin shi ya kowa kuɗi a duniya a yanzu. A bidiyon mu na gaba za ku ji takaitaccen bayanin shi da kuma takaitaccen tarihin shi, da kuma a wani ɓangare yake da kasuwanci. Mana fatan ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel namu mai albarka. Ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking, sannan ku yi sharing, saboda abubuwa ne za su ringa zuwa muku masu amfani gare ku da kuma iyalinku. Mun gode, ku huta lafiya. Kasuwar Duniya.